Assalamu alaikum abokai. Yau ma mun sake zo muku da bidiyo yadda za ka yi creating na logo naka, ko kuwa in ce da za ka yi creating na kalar wannan logon da kake gani a gaban screen din wayanka. To da farko dai idan ba kai mana subscribe ba, da Allah ka garzaya ka koma kai mana subscribe, kada kuma ka danna ƙararrawa. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo.